albarkarsa ta tabbata gare ku. Ina aiki da wannan dama in tunatar da mu akan muhimmancin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Kwanaki ne da masu falala, masu daraja, wanda a duniya a bangaren wuni ba dare ba, babu kwanakin da suka kai su daraja a wurin Allah subhanahu wata'ala. Kwanaki ne da fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ya bayyana mana cewa babu wasu kwanakin da Allah ta'ala yake son aiki na kwarai mu yawaita shi, mu yi shi da yawa don neman yardarsa kamar a waɗannan kwanaki. Hadithi na Ibn Abbas radiyallahu anhu, annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah khairun min hadhihi al-ayyam. Hadisi ne a Bukhari, hadisi na 969. Bi ma'ana babu wasu kwanaki a kwanakin shekara da aiki na kwarai yake soyuwa a wurin Allah subhanahu wata'ala kamar waɗannan kwanaki masu albarka. Ayyuka na kwarai ba a yi iyaka ba, aka ce dukkan al'amalu salih, aiki na kwarai a duk shekara babu kwanakin da Allah yake son su kamar a waɗannan kwanaki. Don haka abin da ya tabbata a matsayin aiki na kwarai suna da yawa, sai dai daga cikin babin misalan ayyukan da ya dace mu dage da yi, na farko yin azumi. Ya halatta mu azumci Zulhijja daga 1 ga wata har 9 ga wata, 10 ga wata mu kame baki zuwa sallan idi mu dawo gida. Azumi idan muka yi ana nisantar da mu daga wuta na tsawon shekara 70 a kowace rana. Na biyu, karanta Qur'ani. Dukkan harafi ɗaya da muka karanta akwai lada guda 10. Idan mutum ya yi lissafi ya karanta Qur'ani dukkaninsa waɗannan kwanaki, adadin ladan da zai samu a wurin Allah subhanahu wata'ala yana da yawa, akalla zai samu lada ya kai miliyan 2 da 'yan kai. Na uku, yana da muhimmanci ciyarwa fi sabilillahi, saboda ya tabbata da ba za mu samu aljanna ba sai mun ciyar daga abin da muke so. Ana cikin halin kunci, wanda ke da hali ya yalwata wanda bai da shi, daga cikin 'yan uwa, daga cikin makwabta, daga cikin abokanan da ake mu'amala da su, yana da muhimmanci a kyautata musu. Na hudu, yawan yin istighfari. Yin istighfari yana daga cikin abin da ke kusantar da mu ga alkhairi, ya nisantar da mu daga sharri. Na biyar, yin dukkan nau'i na azkar da ya tabbata a cewa fiyayyen halitta ya karantar da su. Yawan yin kabbarori, yawan subhanallah walhamdulillah Allahu akbar iya da matukar muhimmanci. Daga cikin ayyuka na kwarai da ya dace mu ci gaba da yi, yin addu'a. Addu'a na da matukar fa'ida a rayuwar wanda yake mai imani, don babu wani abun da yake da daraja a wurin Allah kaman bawa ya kaskantar da kai ya roki Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Waɗannan kwanaki gara ɓasa ce, in mun same su bana babu tabbacin shekara mai zuwa za mu same su, sai mu dage mu yi ibada, mu roki Allah ta'ala ya gyara mana ƙasar mu, Allah ya gyara mana garuruwan mu, rashin tsaro da ake ciki Allah ya amintar da mu, kuncin rayuwa da ake ciki Allah ta'ala ya sauwaka wa duk wanda rayuwa ta kuntata gare shi. Mu roki Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Waɗanda suke 'yan uwa da Allah ya ɗora musu nauyi da responsibility na shugabanci, sai su tausaya waɗanda Allah ta'ala ya bada amanar shugabancinsu a hannunsu. Dan fiyayyen halitta ya tsoratar da cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Hadisi a Muslim, hadisi na 142. Ma'anarsa shine babu wani bawa da Allah zai bashi nauyi sannan ya rasu ya ci amanan wannan responsibility da aka bashi, na 'ya'ya ne ko na talakawa ne a shugabanci, face Allah ya haramta masa aljanna idan ya ci amanarsu. Don haka wajibi ne a wannan hali da ake ciki mu duba yadda za a sauwaka waɗanda suke da kuncin rayuwa, harka ta kiwon lafiya, harka ta abinci, harka ta ilimi, harka ta tsaro, duka al'amura ne da ke sa mu tsira gobe kiyama. Constitutionally section 14 subsection 4 article B na Najeriya ya bayyana cewa priority da shugabanci shine security da welfare. Allah ta'ala ya tallafa mana waɗanda suke da madafun iko, Allah ya ba su ikon yin adalci da jin tsoronsa da kuma tausaya jama'ar da suke shugabanta. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ya haɗa mu da dukkan garaɓasan watan Zulhijja da kuma dukkan garaɓasan rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.